Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16. Hauwa Halliru Gwangwazo. Mai sauraro barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran. A Najeriya harin 'yan bindiga ya kashe mutane da dama tare da korar mazauna ƙauyuka 5 daga mahallansu a jihar Kaduna. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta sanar da shirin janye dakarunta daga Congo mai fama da rikicin M23. Rasha ta yi watsi da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 a yakin Ukraine wanda Amurka ta gabatar mata. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Harin 'yan bindiga ya kori mazauna wasu ƙauyuka 5 da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya, inda suka kutsa tare da kashe mutane da dama da kuma sace wasu daga cikinsu, duk da cewa akwai wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin bangarorin biyu. Alhaji Sani Makiga, masanin lamuran tsaro ne a ƙasar, ya kuma yi mana tsokaci dangane da wannan matsala. Dama ire-iren wannan yarjejeniyar ai shi ne ce maka illegality ce kuma ba ta tabbatar da legality, watan yaudara ce. Sai yadda za su yi su rinka samun ɗan masarufi kuma su ba su goyon baya na wannan ta'addancin da suke su rinka bayyana abin da suke yi. Shi ne kawai suka neme su. Su ma ya kamata su san cewa ba mai ɗorewa ba ne, tsakanin su da su ba amana. Saboda duk wanda ya zalunce ka so ɗaya ya maka so biyu ya maka so uku, kai baka samu karama so ɗaya ba yadda za a ce a zauna lafiya. Kuma dole ne su dawo su har masu, saboda in suka ga abin da suke samu can baya bai kai yanzu abin da suke samu ba yadda za su yi su yarda. Babban abin kawai shine a dakatar da shi, iyaka kowa ya nemi yancin kansa. In Allah ba su sa'a suka tarwatsa su shikenan, in Allah kuma ya ba su sa'a su kuma akan su shikenan, amma haƙƙin gwamnati ce, kuma gwamnati bai kamata tana mataki na farko da za a daƙile wannan abu. Gwamnati kar ta rinka yarda da ire-iren wannan al'umma su ce sun yi sulhu da barayi kuma su ce wai an zauna lafiya, bai taɓa yi ba. Masanin tsaro a Najeriya Alhaji Sani Makiga. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana aikin samar da babban titin Lagos zuwa Calabar na naira tiriliyan 15 da biliyan 600 a matsayin almubazzaranci da kuma rashawa. Haka zalika ya yi Allah wadi da abin da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi na kashi naira biliyan 21 don gina mataimakin shugaban kasar Kashim Shettima sabon gida, inda ya bayyana kan a matsayin rashin manufa da kuma tsarin almubazzaranci da kuɗin ƙasa. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne cikin wani sabon littafi da ya kaddamar a wani bangare na cikar sa shekaru 88 a duniya a makon da ya wuce. To yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar koda a faɗin duniya, a Najeriya 'yan ƙasar ne ke kokawa kan matsalar tsadar wankin koda, inda suke neman gwamnati ta sanya hannu sosai kan ɓangaren kula da lafiyar koda domin tallafawa musamman masu ƙaramin ƙarfi. Taken bikin na bana shine kodar ka lafiyar ta ƙalau take, yi gaggawa ka ɗauki mataki domin bawa kodar ka kariyar da ta dace. Sai dai abin tambayar shine menene ke haifar da ciwon kodar, sannan me yasa kula da lafiyar ta yake da tsada. Dr. Mujahid Sanusi likita ne a sashen kula da lafiyar koda da ke asibitin Aminu Kano ga abin da yake cewa. Abubuwan da suka fi komai kawo cutar koda a wannan barin duniya su ne ciwon siga, ciwon hawan jini, kuma ciwon HIV da sikila, wato infection kenan, sannan kuma kansa a mata. To likita menene matakan kariya? Dan mutum aka ce yana da hawan jini, shan magani akan kari, shan maganin ciwon hawan jini, shan maganin ciwon siga, kaucewa magungunan da ba a san ka'idarsu ba, sannan kuma barin magungunan gargajiya da kuma maganin ciwon jiki da jike-jike da ka iya taba kodar, duka suna taimakawa. A yawaita shan ruwa, kiyaye abin da za a ci, a bar taba sigari da kuma giya. Amma me yasa kula da lafiyar ita kodar yake da tsada, musamman wankinta wato dialysis? Daidai da allurar da ake sawa mara lafiya ba a Najeriya ake yin ta ba, kuma yanzu dala ta hawa, kaya sun yi tsada. In aka duba exchange rate, abin da ake siya naira 50 da yanzu a siya shi 200 ko 150. Amma akwai tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar, inda dan kasa ne ana mishi dialysis akan naira 12,000. Muna fata wannan tallafi ya dore. Sannan kuma akwai jihohi kamar su Jigawa wanda inda dan jiha ne dialysis kyauta ne. Dr. Mujahid Sanusi likitan koda da ke asibitin Aminu Kano a Najeriya. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi ya kammala ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar da kamfanin Somayar da ke jihar Agadez, inda yake gani wa idansa yadda ake haƙa da ajiyar sinadarin uranium tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 da aka yi a ƙasar. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Lalle na kammala ziyarar farko da wani darakta janar na hukumar AIEA da ya kawo nan kamfanin Somayir. Wannan mahakar uranium na da matukar muhimmanci ba wai ga Nijar ko yankin Sahel ba kadai. A'a, wuri ne mai muhimmanci ga duniya baki daya, musamman wajen samar da makamashin nukiliya. Don haka, aikin uranium aiki ne da dole sai an yi shi cikin tsari da cikakken tsaro, sannan babu batun yin kuskure. Na gamsu matuƙa da wannan ziyara, kuma na ga yadda ake gudanar da aiki cikin ƙwarewa, babu wata rufa-rufa, komai ƙarare yake, sannan ga cikakkiyar hulɗa da hukumarmu ta AIEA don sanya ido. Za mu ci gaba da aiki tare a wannan mahakar da ma sauran wurare na Nijar. Wannan so mun taɓa ne wurin yin aiki tare. Fassarar kalaman shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi. A jamhuriyar Nijar kuwa tsawon mako guda kenan ana fama da karancin mai a gidajen man kasar, inda ba sa iya samar da man da zai wadatar da bukatun 'yan kasa. A halin yanzu ana fama da dogayen layuka a gidajen man, yayin da al'umma ke doguwar tafiya zuwa wasu yankuna domin samun man, inda kuma suka riski cewa man ya kare. Ko da yake fuskantar karancin man ba wani sabon abu bane a wurin 'yan Nijar, sai dai a yanzu saboda dalilai da dama ba a iya samar da man da 'yan kasar ke bukata a kullum, wanda ya haura lita miliyan 2, duk da cewar kasar na da arzikin man fetur. Ƙungiyar ECOWAS ta kaddamar da rundunar tsaron yankin mai kunshe da dakaru 5,000 daga dukkanin kasashen ƙungiyar, wadda za ta yi aikin yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabe su, musamman akan iyakokinsu, baya ga aikin wanzar da zaman lafiya a yankunan da ke fuskantar barazanar tsaro ko kuma rikici. Matsayar da aka cimma yayin taron hafsoshin tsaron ECOWAS karo na 43 da ya gudana a birnin Abuja na Najeriya. Ga kuma abin da masanin siyasar ƙasashe Farfesa Tukul Abdulkadir ke cewa. Abu ne mai kyau, matuƙar za a yi amfani da wannan runduna wajen tunkara wasu daga cikin matsalolin da suke addabar wannan yanki na Afirka ta Yamma, musamman matsala ta tsaro da abin da ya shafi 'yan ƙungiyoyi na 'yan ina da kisa da su Boko Haram da sauransu. To saboda haka wannan abu ne mai tasiri idan aka yi amfani da wannan dama in dai da gaske suke, kuma za a ba ma ƙungiyar kayan aiki. Saboda kaga wani abu ne da za a ce in aka yi amfani da irin wannan dama zai ƙara yin tasiri. In ba manta ba kuma kowa san rawan da ECOMOG ta taka wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasar Liberia da Sierra Leone a shekarun 1990. Saboda haka idan da gaske ake yi, ba za a yi aiki akan gaskiya, kuma ba za a bar manyan ƙasashen duniya su tsalma bakin su ba, ko yammacin Turai ko Amurka ba, to zai yi tasiri. Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kungiyar kasashen kudancin Afirka ta SADC ta yanke shawarar kawo ƙarshen tura sojojinta zuwa gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yau Alhamis. Sanarwar da ke zuwa bayan wani taron koli na kungiyar mai mambobi 16 da ya kawo ƙarshen wa'adin rundunar tare da ba da umarnin fara janyewar dakarun. Wakilinmu Abdullahi Isa ya tuntuɓi wani masani, ga kuma abin da yake cewa. Ba za su taya ba sai an ba DRC tabbas tsaro zai ci gaba, don yanzu kaga mai yawanci duka soja na DRC wasu sun cire, wasu kuma 'yan tawaye na M23 sun rike su. Yanzu dai ana so dai a zana lahiya a cikin wannan lokaci, dole sai an samu wasu sojawa, wasu dakarai na wata ƙasa wanda ya kamata shiga tsakani. To kaga shiga tsakanin kenan shine ina gani, ko da yake majalisar ɗinkin duniya da ke DRC watakila za a samu wata kuskurima wadda zai sa a ƙara mata wa'adi domin a tabbatar da tsaro ya tabbata, ko kuma tsakanin waɗannan 'yan tawaye da su wannan cikin 'yan tawaye wanda ke 'yan ƙasar na DRC, watakila su ma za a ɗauka su cikin soja kawai da aka yi a wata ƙasa. Komi zai bambanta da yadda tattauna ta kasance tsakanin shi gwamnatin na DRC, watakila da Rwanda da Angola da su kuma waɗancan 'yan tawaye na M23.
Masanin harkokin alakar ƙasa da ƙasa kenan ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka ta yi kira gwamnatin Sudan ta kudu da ta saki jami'an da take tsare da su tare da ɗage matakan da ta sanya a fannin tsaro a wani yunkuri na daƙile rikidewar rikicin siyasar ƙasar zuwa sake komawa yakin basasa. 'Yan kwanakin nan dai ana zaman ɗarɗar a Sudan ta kudu mai arzikin man fetur bayan da gwamnatin shugaba mai ci Salva Kiir ta tsare ministoci biyu da wasu manyan jami'an soji da ke kawance da mataimakinsa na farko Riek Machar. Sai dai daga bisani an saki minista guda. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Mai baiwa shugaban Rasha Vladimir Putin shawara ta fannin manufofin kasashen waje Yuri Shakov ya ce ta yin tsagaita wuta na kwanaki 30 a yakin Ukraine da Amurka ta gabatar zai baiwa dakarun makwabciyar ta damar sararawa da take bukata don ci gaba da yakin, saboda haka ba ta yi na'am da shirin ba. Michael Kudusa na dauke da karin bayani. Tun daga tsakiyar shekarar 2024 Rasha ta ci gaba da kutsawa Ukraine tana zafafa hare-hare, kuma kokarin shugaba Trump na Amurka na ganin an cimma yarjejeniya ya haddasa fargabar cewa Ukraine, wadda ke samun goyon bayan kasashen yammacin Turai, na iya samun rashin nasara. Wakilin shugaba Trump a gabas ta tsakiya Steve Witkoff ya sauka a Moscow a wannan Alhamis domin tattaunawa, a yayin da jami'an Rasha suka ce mai baiwa shugaban Amurka shawara ta fannin tsaro Mike Waltz ya yi musu ƙarin bayani akan abin da yarjejeniyar tsagaita wutar ta kunsa, kuma a shirye suke su tattauna. A ranar Laraba a fadar gwamnatin Amurka ta White House, Trump ya bayyana fatan Rasha za ta amince da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 wanda Ukraine ta ce ta yi na'am da shi. Yuri Ushakov, wanda tsohon jakadan Rasha a Amurka ne, wanda kuma yanzu yake wakiltar Putin akan muhimman batutuwa da suka shafi hulɗa da kasashen waje, ya shaidawa kafafen yada labaran kasar cewa ya gana da Waltz a ranar Laraba, inda ya zayyano matsayin Rasha. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara laftawa kayayyakin ƙungiyar tarayyar Turai haraji a wani ne da abokan kasuwancin ƙasarsa suka sha alwashin ci gaba da lafta harajin kan Amurka a wani kaɗan bayan da Trump ya ayyana dokar harajin kashi 25 kan kayayyakin ƙarafa da ya sanya ta fara aiki. Trump ya ce zai ƙara laftawa EU wasu harajin, inda har ta kaddamar da shirin da take na ƙara haraji kan wasu kayayyakin Amurka a wata mai zuwa. Tun bayan kama aikin Trump ne dai ya fara laftawa abokan hulɗarsa haraji, ciki har da kasashen Canada, China, Mexico da kuma EU. Labarin da ke zuwa yanzu kuma na cewa Trump ɗin ya ƙara haraji kan kayayyakin barasa da EU ɗin ke shigarwa Amurka. Wani jami'i a ma'aikatar tsaron Amurka ya ce ƙasar ta kwashe dukkanin bakin haure 40 da ta tsare a gidan yarin Guantanamo zuwa jihar Louisiana da ke kudancin ƙasar. Washington ta fara kai bakin haure zuwa Guantanamo a farkon watan da ya gabata, gidan yarin da ake tsare manyan 'yan ta'adda a wani bangare na shirin Trump na korar bakin haure daga ƙasar. Tsohon shugaban Philippines Rodrigo Duterte ya amsa ɗaukar nauyin dukkanin kashe-kashen da ya faru a yakin da ya kaddamar kan masu safarar miyagun kwayoyi a lokacin mulkin sa, wanda ya haddasa asarar rayukan dubin dubatar mutane. Kalaman da ke zuwa kwana guda bayan isar shi kotun ICC. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto. Cikin wani sakon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook yau Alhamis, Duterte ya ce shi ke da alhakin dukkanin kashe-kashen da ya faru a yakin da ya kaddamar kan masu safarar miyagun kwayoyi. Bidiyon, wanda miliyoyin jama'a suka kalla kankanin lokaci bayan sakin shi a Facebook, alamu sun nuna ya naɗe shi ne a cikin jirgi lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Hague. Cikin wannan bidiyo, tsohon shugaba Duterte ya bayyana cewa da kansa ne ya jagoranci jami'an tsaron ƙasar har da sojoji wajen yaki da masu safarar ta miyagun kwayoyi. Sakon bidiyon na fiye da mintuna biyu ya nuna Duterte mai shekaru 79 yana nana ta cewa shi ke da alhakin kanin abin da ka biyo bayan wannan yaƙi. Duterte, wanda zai zama tsohon shugaba na farko daga nahiyar Asiya da zai gurfana gaban ICC, ya jagoranci Philippines ne tsakanin shekarar 2016 zuwa 2022, kuma ƙarƙashin mulkin sa ne ya kaddamar da yaƙi kan masu safarar miyagun kwayoyi da ya kai ga kisan dubin nan ɗaruruwan mutane, wanda ya game da sukar ƙasashe da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. To ƙasar Turkiyya ta ce dole ne 'yan ta'adda su ajiye makamansu
kuma dole ne a kori mayakan kasashen waje daga Siriya bayan wata yarjejeniya da aka ji mahukuntan kasar sun cimma na kawo ƙarshen ƙungiyoyin ta'addanci. Wata majiya daga ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce kasar ta himmatu wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a koda yaushe. To sai dai gwamnatin Siriya ƙarƙashin Ahmad al-Shara ta ƙudiri aniyar kawar da ƙungiyoyin ta'addanci tare da kafa gwamnati mai cikakken iko a ƙasar tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disambar bara.